to hadisi dai malamai na suna da yawa, ciki akwai Ahmad Nur Albarmi, Sheikh Muhammad Zakariya Al-Kandahalawi, wato mai aujazul masalik na Muwatta Malik din nan, da kuma Sheikh Ibrahim Yas radiyallahu anhu. Na je Pakistan kuma na yi karatu a Ahmad Nur Albarmi, hakanan kuma Sheikh Hassanin Makhluf, Muhammad Hassanin Makhluf, shi malami na ne, na yi riwaya a gunsa, shine mufti na Masar a lokacin. to ni dai ba zan iya ce ga na haddace kaza ba dai, amma su waɗanda sun yi karatu a gona ko waɗanda muna mu'amala a duk duniya sun san meye matsayina, watakila su ne za su ba da shaida. Amma iyakar dai hadisai na waɗannan littattafai alhamdulillah in an ambace su na san su, kuma na haddace hadisi da yawa, matani da yawa. Wato inda abun ya zama yadda ya zama, to ba sai na nemi littafin duba ba, abinda na haddace dai zai ishe ni.